Assalamu alaikum. Ah, baba nauni. Baba, nauni. Lafiya lau. Lafiya. Lafiya lau wallahi. Wai dama abin da nake. Oh, wajen ta? To, bari a aika kira ta, bari za ta zo. Ya za ta zo. Na gode. Amina. Amina fito. Fito. Fito ta ki ta same mu. Ko in ce tamu ta same mu. Fito tamu ta same mu. Abun babba ne, wayan gozo madata. Amina sandu ba. Kwana biyu. To baba kuma da kai za a yi zancen. A ka ce kai ne zaurayin kinnin. Wallahi ne baba. Allah sarki. Ka san abubuwan ne gaba ɗaya sun bi sun kacibe sun yawa wallahi tallahi. Wallahi ka san yau kusan satin mu na uku kenan tukunya ko hawa muru ba ta ba a gidan nan. Allah cikin ikon sa. Wallahi tallahi wajen sati uku dai ba mu ɗora tukunya a gidan ba. Sati nawa? Wallahi wajen satin mu uku. Subhanallahi. Ba komai. Da ka kawo mahayin irga. Ba irga. Ke, bani. Kaji ma biki za ne abu na ɗin. Dan Allah ka bani. Ba komai. In ban ba ai tunda Allah ya bayar ai. To shine ba komai ba. Ba komai. Ai babu ita ce barna. Ko? Gaskiya ne baba. To kin gani? In ba gai ba. Sai ki dabge. Gaskiya ne baba. Zan shiga ai. Akwai kuma kasan da yake riga ce wallahi madadin salar kasan Haruna wadata ya bani wannan rigar. To wallahi tallahi tun da nake wannan rigar ban tuba riga akwai wani yaji ne. Subhanallahi. Na zuwa. Akwai wani yaji dan da ake ishirin kamara. To ina son din kai kasan za a yi bikin abu dan nini. Sakare zai yi biki. Ba kuma ai Allah ya bayar. Wallahi sakare zai yi biki shine nake so zamu abin nan. Kuma kasan yari ɗaya 1000 yake. Kai to kuma to gashi ba Allah sarki na gode kuma ba akwai bikin kawata da zai bikin kawata suna da abubuwa da dama ka san sa akwai kasan mata da cin kuɗi to wallahi ka san mata da cin kuɗi wallahi bikin nan za a yi kuma abun ne a hankali ke ka ji ba 1000 ta rage na cika mata sai ai komai da komai ka san iya a tamfar ma amma ko bi ka bashi baba kuma in ka biyo bashi kuma akwai matsala ko bi ka bashi baba gashi nan dai 1000 ake sai da tambar ga takalmi ga waye ban 1000 a cikin kudi ai ba za a yi haka ba na cika mata na cika mata to ba ku ke yarinya yarinya zaki mun abun sa zaka mana to shiga gida ba zan shiga ai ga ciyo ya zo ba za a tatsa ba baba ka tafi mana baya ba ka abin da kake ina kake yaro ka Allah ya maka albarka Allah ya maka albarka ai ka samu da ya tace amma dai wani handari ba gudu a can tallasa inda nake noma ka san muna noman shinkafa wallahi tallahi muna noman shinkafa ce kuma he Allah da ya manna to ba ganin gona zai je ba ka yarinya ina noman shinkafa to Allah cikin ikonsa kuma he da taki ka san ita shinkafa kuma taki wajen buhu 40 za ta ci. Baba ban gan shi ba. Wani na ma ai haka ne maganin su. Duk ba laifin ka bane ba ni da laifi. Ba ni da laifi. Ba ni da laifi. Ai irin wa'annan iska ne bas haka. Haka ake tatsa sai. Ba ga yanzu nan wasu ina ga ko to bata ci wannan. Dan Allah ba abin da yake yi ba. Ke ba yake ba. Yarinya ga harka ta zo maka ci me za ka yi wani me za ka yi kuma irin wannan maka mai naira can ina kan wasu tana jin yunwa wallahi ina ga kudin uwan ne ma ya sa ake ya siyo gida ya taho na